sallar la'asar wanda annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana cewa allazi tahutuhu salatul asri baka annama wutira ahluhu wa malu. Duk mutumin da ya kuskura ya bari sallar la'asar ta tsere masa bai yi ta ba in ji manzon Allah yace to ya fi masa sauki a ce yayi asarar iyalinsa da dukiyarsa da duk abin da ya mallaka. Azabar da Allah zai wa wanda ya bar sallar la'asar ita ce as-salatul wusta, sallah ta tsakiya wadda Allah tabaraka ta'ala yake alfahari da ita kuma ya lazimta wa al'umman manzon Allah kula da ita. Dan haka sallah ce mai matukar girma, ita ce sallah wadda take mai daraja mafi girma a cikin sallolin yini. To gashi Allah tabaraka ta'ala cikin baiwarsa yayi mana wannan arzikin na yin sallah a wannan masallaci, wanda ɗaya daga cikin shugabanninmu kuma jagorori masu girma Alhaji Abubakar Sadiq ɗan gaske ya gina mana shi a wannan unguwa tamu mai albarka. Asali ‘yan uwa, wannan masallaci ne da ya samo asali daga wani masallacin. Akwai masallaci na Alhaji Abba Lulu wanda yake a wannan unguwa tamu, a wannan tsallake santar wannan masallacin. Masallaci ne sama da shekara 30 wanda Alhaji Abba Lulu shi ya gina shi, ɗan gini ƙanƙani ya yi shi don matafiya waɗanda in za su wuce su tsaya in lokacin sallah ya yi su tsaya su sallah a gurin. Saboda a lokacin daga filin tanki zuwa Katsinawa sai an tattare kafar wando ake tafiya gurin. Sai wannan masallaci kuma ya yi rijiya, saboda haka matafiya in sun zo za su wuce sai su tsaya su yi alwala su yi sallah a bakin wannan masallaci. To Allah tabaraka ta'ala ya yi masa rasuwa, muna roƙon Allah ya gafarta masa. To ana cikin wannan hali Alhaji Abubakar ya siyi wannan guri gidansa ya zama a jikin masallacin, ya ci gaba da kula da ɗawainiyar wannan masallaci har kawo yanzu yau ɗin nan shi yake kulawa, fuskar gina wa ko fenti ko gyara ko wani abu makamancin haka, wanda da an san ruwa yana shiga amma ya tsayaye masa gyara saboda Allah, saboda shi masallaci waje ne na Allah. To Alhaji Abubakar bayan yayi wannan aikin, daga baya ahalin wannan mutum Alhaji Abba Lulu suka taso da za su sai da wannan masallaci nasu, za su sai da wannan guri da mahaifinsu ya gina ko yayi foundation a matsayin filinsa ya bar shi don Allah ai sallah. Aka samu aka gina shi, yanzu kuma zamani ya zo suna buƙatar za su sai da wannan gurin. Alhaji Abubakar Sadiq ni ya kirawo cewa ga masu gurin ‘ya'yansa za su sai da wannan guri. Ya za a yi? Kuma in bai siya ba, tunda na babansu ne ga takarda, za su siyarwa da wani. Wannan ta sa Alhaji Abubakar ya siyi wannan guri. Kuma da sharaɗin ma ya ce musu, zai siyi wannan gurin da sun yi haƙuri duk kuɗin da aka lissafa na masallacin a yi cinikin zai biya su je su yi wani abin. Suka ce su kuɗin kurin suke so. Ya ce to ya siyi masallacin, amma zai gina wa babansu wani masallaci tunda ya yi niyya tsakaninsa da Allah. Zai gina masa masallacin. Wallahi azimu suka ce ba sa bukata. Su a basu, amma ba sa ya gina a babansu da sunan wani masallaci zai gina, suka ce ba sa bukata, kuɗin suke da bukata. Saboda haka ya ɗauki wannan kuɗi da ya siya ya basu. To waɗannan gidaje ne guda 9 wanda ya mallaka. Saboda haka sai ya fitar da ɗaya ya rushe, shine ya gina wannan masallacin, amma ba da sunan wancan masallacin ba, tunda an musu tayin ba sa bukata. Saboda haka ya gina shi ne yanzu wannan masallacin nasa ne ya gina, ba wai wancan masallacin bane. Wancan masallacin an siya ya kuma biya su kuɗin gurin. Yanzu wannan shi zai gina da sunan mahaifinsu, ba su da bukata, to yanzu ya gina shi nasa ne ya gina shi. Saboda haka wannan masallaci ne da Alhaji Abubakar Sadiq ɗan gaske ya gina shi a maimakon wancan da aka taso, wanda kuma siyansa yanzu ya rushe shi ma, yau ko gashi nan yana ta aiki zai fitar da shi, amma wannan
ya yi shi ne a sababin wancan masallacin da al'umma musulmi ta rasa ake wannan ibadar, to ya dawo da shi ya yi wa al'umman manzan Allah wannan masallacin. Kuma ba shi ne aikinsa na farko ba, ayyukansa da yawa da ya mana na alkhairi. Akwai gidan maulidi da ya yi wanda ya haura ninkin wannan sau 10, ya yi shi a matsayin waƙafi saboda manzan Allah. To wannan ma ya gina shi baya cikin kayan dukiyarsa, baya cikin kayan da 'ya'yansa za su nema a wata rana, baya cikin kayan da wani zai buƙata cewa yana tutiya a matsayin nasa a cikin iyalinsa. Ya gina shi saboda manzan Allah. Saboda ya shafe wancan abin da al'ummar musulmi suka rasa, to ya share mana hawaye da canja mana wani wannan masallacin. Allah ya gina maka a aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil jannati. Wanda ya gina wa Allah guri a duniya da sunan Allah, to Allah kuma zai gina masa mafificinsa a cikin aljanna. To muna roƙon Allah ya gina masa mafifici a cikin aljanna. To wancan masallacin Malam Dahiru shi yake kula da shi, ba tare da wani ne ya sa shi ba. Ba wanda ya sa shi yake kula da wancan masallacin. An san al'ada ta almajirai in sun zo guri sukan samu gurin da za su iya zama su yi iskali ko su karanta littafin Allah cikin kwanciyar hankali. To Malam Dahiru shi ya zaɓi wancan gurin ya zauna tare da almajiransa yana karatu a cikinsu. Saboda haka ya rike gurin yau sama da shekara 10 wani abu. Shi yake zuwa yake sallah, yake yin ibada a cikinsa. To Alhaji Sadiq gaske ya ce ba zai canja mai kula da masallaci ba, don a gurin sai da ya masa tambaya yana bukata don kada ya zamo an rasa can gurin nan ma an rasa. Man Dahiru ya ce yana da bukata. Saboda haka Alhaji Sadiq ya ce to a gaya masa ya samu limancin wannan masallacin. Aikin da yake yi dan Allah, to ya zo ya ci gaba da yi da shi dan Allah. Tunda ba biyansa ake yi ba dama, shi ya ɗauka yana yi dan Allah, to ya ci gaba da yi dan Allah. Malam Jafar shi yake taimaka masa idan baya nan. Idan Malam Dahiru ya yi tafiya zuwa wani guri, to Malam Dahiru shi ke kula da masallaci. Ali Abubakar Sadiq ya ce a gaya maka ka ci gaba da wannan aikin, a ci gaba da riƙe wannan amanar ta kula da wannan masallacin. Amma abin da baya bukata shine irin abubuwan da aka yi a baya, domin wannan masallacin ya linkin ɗinsa da masallacinmu na Madina. Ya gina ɗaki na mai gadi wanda zai kula da masallacin, kamar yadda duk tsawon shekaru da aka ɗauka Alhaji Abubakar shi ke biyan mai gadinmu na masallacin Madina. To nan ma yanzu har ya gina ɗaki ya ajiye saboda kula da masallacin. Aikin mai gadin ya kula da wannan masallacin kawai. Aikin mai gadin kenan ya kula da wannan masallaci. In lokacin sallah yayi zai buɗe. In an idar da sallah minti 10 to zai share masallaci ya kulle. Ba a ƙara buɗe masallaci sai lokacin sallah. Zai buɗe minti 15 kafin a yi sallah. Ga ruwan alwala nan ya jona, ga wuta nan awa 24 an jona. Ba abin da zai cutar da kai a ciki, amma ba a yadda a zo a zauna a hira a cikin masallaci ba. Ba a yadda wani ya shigo ya kwanta a cikin masallaci ba. Ba a yadda mai aikin masallaci zai shara ka ce baka gama abin da kake yi ba. Dan Allah a ba mu haɗin kai. Wanda duk ya zo masallaci aka yi sallah bayan minti 15 to za a kulle masallaci. Mai kula da masallaci zai tsaftace ya share ya koma gurinsa ya zauna. Duk watan duniya za a biya shi albashinsa. An ɗauke shi kurin don kula da wannan masallacin. Allah ya saka maka da alkhairi. Saboda haka duk ibadar da ake yi ta sallah a ci gaba da yi. Sannan ana yin karatun alkur'ani bayan magariba zuwa isha'i. Duk wannan lokacin shine kadai lokacin da ba za a kulle masallaci ba. Saboda karancin lokacin minti 40 zuwa awa 1, to suna karanta alkur'ani izifi 6 kullun bayan sallar magariba. Haka suke yi a can gurin. Kuma wallahi ba Alhaji Abubakar ne ya zaunar da su su masa karatu ba. Wallahi ba shi suke yi wa ba. Su suka kirkiri karatunsu suke yi a wannan guri a matsayinsu na almajirai, wanda an san yan gari ne, unguwa ce da ta tara makaranta alkur'ani. Saboda haka a ci gaba da yin wannan karatun alkur'anin daga magariba zuwa sallar isha'i. In aka idar da sallar isha'i za a rufe masallaci, ba a yadda wani ya zauna a cikin masallaci ba. An gina masallaci ne dan Allah. Saboda haka ba wajen hira bane, ba wajen zuwa a sa cajin waya bane, ba wajen zuwa a zo a kafa wata dandalin hira bane. A'a, dan ibada kurum aka tanadi wannan gurin. Saboda haka do Allah muna da buƙatar haɗin kanku al'umma waɗanda suke masallata a wannan gurin.
Allah tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a cikin wannan aiki. Allah ya nuna wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan hidima da kake wa annabi, da kake wa addinin Allah. Allah kuma ya karɓe ta, mahaifinka Allah ya jaddada masa rahama. Hayar raya ta yi kyan rufi. Allah ya ba mu ‘ya'yan da za su riƙa yi wa addinin musulunci hidima. Yadda ka tsaya kake wannan ayyukan na alkhairi, to Allah ya baka mamaya a cikin iyalanka. Dukiyarka Allah ya tsare maka ita. Allah ya sa mata albarka. Allah ya sa mata albarka. Allah ya saka maka da alkhairi. So da haka Malam Ɗahiru da ina Malam Ɗahiru. To bismillah Malam, sai ka tashi ɗan uwa su ganka. Shine limami. Ba a yadda wani ya shiga gaba ya sallah ba. Alaramma Malam Ɗahiru shine limamin wannan masallaci. Saboda haka ba a yadda wani ya shiga yayi sallah ba in ba Malam Ɗahiru ba. Dan masallacin ba karabutu bane ba. Kawai lokaci yayi a zuwa ce zai sallah, a'a yanzu ma ni ne shugaban masallaci, amma sai da na tambaye shi karfe nawa kake tada sallah, yace karfe 4. Dan haka na jaddada masa wannan lokaci da aka saba a ci gaba da tsayawa akan haka, a ci gaba da tsayawa. In baka nan ka gaya wa Malam Jafar. Malam Jafar bismillah. Dukkaninsu suna da almajirai sama da mutum 100 a ƙarƙashinsu. Hafizan alƙur'ani ne, suna koyar da alƙur'ani, amma fa ba a yadda a zo da alƙur'ani a cikin masallaci a ce za a yi wa yara iskali ko tukuri ko wani abu a cikin masallaci ba. Yawwa, ku zauna a tsangayar ku da inda kuke karatu ku yi karatu. Nan gurin ku tsaya ku ja mutane a yi sallah. In ɗaurin aure ya kama a zo a yi, in raɗin suna ya kama a zo a yi, ‘yar alewan ni ma aika min da ita. Wannan shine, Allah ya rika muku, Allah ya sa albarka, Allah ya karɓi wannan aiki. Ga ɗan uwana mai girma alƙali ya shigo, shi ma ko zai sa albarka. Akramakallahu bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wannan masu albarka. A cikin wannan yammaci mai albarka, a cikin kuma wannan farfajiya mai tarin albarka, a cikin wannan unguwa mai albarka, to ina gabatar mana da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka yau rana ce wacce take ta tarihi, kuma rana ce wacce take da girman gaske a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, domin wannan duka taruwar, wato sai mu ce taruwa ce da muka haɗu mu taya ɗan uwanmu, kuma masoyinmu, kuma amininmu Alhaji Abubakar Sani ɗan gaske, mu taya shi murna, kuma mu shaida cewa Allah ya bashi certificate na aljanna. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ko da yaushe faɗinsa gaskiya ne, kuma wa ma yandiqu anil hawani in huwa illa wahayun yuha, yana cewa mana cewa man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wa Allah ɗaki, shine masallaci, to Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Kaga alhamdulillahi, wannan haɗuwa ce kurum mu taya ɗan uwa murna da wannan babban arziki, kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rika masa. Na riski kuma liman Malam Abba yana magana a wata gaba muhimmiya na tarihin gina shi wannan masallaci, da yadda da masallacin ga inda yake, amma mallaki ne na wani mutum wanda ‘ya'yansa kuma yau suka nuna sun zaɓi yankewar wannan ladan da yake kawai mahaifinsu, suka zaɓi mata'un qalil. Shi yasa dama Allah subhanahu wataala yake gane cewa aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. To kaga gashi ƴaƴan da ya haifa na tsatso ne, amma suka yi wannan. Idan Allah ya magana baka gane ba, to idan wani abin ya faru sai ka fahimta. Da Allah yake cewa idama amwalukum ko wa auladukum fitna. To kaga yanzu wannan ko ba a gaya maka ba, to sai ka waccan ayar sai ka fahimci ma'anarta. To alhamdulillahi, shi ko da yaushe idan kai abu dan Allah, Allah baya tabar da aikin wanda yayi dan Allah.
tunda Allah cewa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku dai ku yi aikin, Allah zai shaida, annabinsa zai shaida, muminai za su shaida. In kuma kayi dan Allah din, to Allah ba zai tabar da wannan ladan naka ba. Da wannan abu ya faru, duka mun ji bakin ciki na yadda wa'annan ƴaƴa suka yanke abin da ke saduwa ga mahaifinsu. Amma Ali Abubakar Sadiq dan gaskiya ni da shi sai ya gaya mu wata kalma, wacce wannan kalmar wallahi ta sa ni wani irin shiga wani hali na cewa ita rayuwa da kake kallanta baka san wane ne zai amfane ka a rayuwarka ta duniya da ta lahira ba. Shi sa karka wulakanta dan adam ko yaya yake, karka wulakanta shi, domin baka sani ba ko a kansa ko a zuri'arsa wanda zai taimake ka duniyarka da lahirarka. To abin jin daɗin kuma shine a taimake ka a lahirarka. Alhaji Abubakar ya ce mun, wannan masallaci da nake ginawa, mahaifinsu waccan kyakkyawan niyyar tasa, to na gaya wa Allah da ni da mahaifinsu mi tarayya a cikin lada. Da ni da mahaifinsu mi tarayya a cikin wannan lada. Mahaifinsu in ka tambaye shi wani mutum Alhaji bai san shi ba, bai taba ganin sa ba la'alla, bai taba jin sa ba, amma yayi masa aikin da ƴaƴansa na cikin sa ba su yi masa ba. Kuma wannan ladan zai ta saduwa da shi har ila ta musa. To kaga ƴan uwa, wannan alkhairin da wannan kyakkyawar zuciyar, to a cikinta ne ya kamata mu kwaikwaya daga irin ayyukan alkhairinsa. Ba mu ji ayyukan alkhairi da yake mai ta gaɗa kaiwa ga dangaru ba. Mu akan kanmu rayuwarsa ta zame mana abun kwaikwayo. Mu ma gwargwadon ikonmu, in yana da ikon da zai abin naira 1000, mu idan labul ɗinmu na naira 1 zami, to mu yi. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. To Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya kyautata bayansa, Allah ya sa bayansa ta yi fiye da abin da ya yi, albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni a wannan gaba ɗan jan hankalin da zan yi shine, da kuma roƙo, mu kalli tarihin masallaci a musulunci. Masallacin farko a musulunci shine masallacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To masallacin manzan Allah wani markazi ne, cibiya ce ta ainihin yada addinin Allah. Duk abin da muka samu na karantarwa addini daga sahabban manzan Allah, nan masallacin nan ne makarantarsu. Daga nan suka koya, daga nan kuma suka koyarwa da al'ummar duniya. Wato masallacin annabi makaranta ce, gurin sulhu ne, gurin yanke hukunci ne, makaranta ce, kotu ce, asibiti ne, komai da kake bukata masallacin annabi ya tattare shi. To kuma ana raya masallatai da ainihin yadda aka raya masallacin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Mala Abba, ina ba da shawara a samu bayan karatun Qur'ani da ake yi magriba zuwa isha, lalle a sa littafi na addinin musulunci, na koyar da addinin musulunci, ko dai kai ka sa da kanka, ko a cikin almajiranka, ko a samu wanda zai ringa ilmantar da al'umma daga wannan cibiya. Daga wannan cibiya a samu a ringa ilmantarwa, in ma dai ko duk sati so ɗaya ko duk sati so biyu, gwargwadon ɗaƙa dai gwargwadon yadda aka za iya. Kar a bar masallacin sai dai kawai a yi sallah a fita. A'a, a sa lokaci da za a ringa koyar da wannan addini namu na musulunci, domin amfanin ya game, ainihin kuma ladan shi ma ya game. Wannan shine shawara da kuma jan hankali. Allah subhanahu wata'ala ya saka wa jagoran da alkhairi. Ba za mu gushe ba, Alhaji Sadiq muna ƙara jaddada masa godiya, kada Allah ya gaji da shi. Wannan ayyuka na alkhairi Allah ya yi ta taimakonsa, kuma Allah ya ta haɗa shi da mashawarta na gari, albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya sa bayansa ta fiye da abin da yayi. Mahaifinsa Allah ya saka mata alkhairi ya gafarta masa. Hajiya mahaifiyarsa Allah ya inganta mata lafiya, Allah ya albarka a cikin zuri'arsa da dukkanin waɗanda suka zo wannan guri, kowa da kyakkyawan niyyarsa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya riko da hannayenmu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sharifi Khairi du'a za a yi ko? Dama dai babban abin da ake nema a masallaci shine a koyar kamar yadda ka faɗa, a ilmantar, to kuma in Allah ya so ya yadda za a duba yiwuwar haka. In Allah ya yadda za a duba yiwuwar haka. Lallai mutane su san yadda za su yi addinin musulunci, su san tsarki, su san sallah. Wannan shine babban abin da ya fi damun mu a yanzu. Ya zami mu iya tsarki, ya zami mu iya sallah. To wannan abin in Allah ya so yadda alƙali an ɗauki wannan, kuma da izinin Allah za a ga yadda za a yi. Wallahi akwai abin takaici. Da yawan masallata in sun idar da sallah ƙabali ko ba a ta kama, sai kaga an kasa gyara ta a cikin masallaci. Ana da sha'awar ai sallar da ƙoƙarin sallar, amma gyaran sallar sai ya gagare mu. So haka insha Allah wannan batu za a dube shi da idan basira, kuma in Allah yadda za a ci gaba da tunanin yadda za a yi hakan a cikin sati. In Allah yadda za mu ware rana ɗaya, Malam Ɗahiru, wadda za a dinga koyarwa. In za ka iya koyarwa da fiqhun, to za mu saka. In ko ba za ka yi ba, to za mu samu wani insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya karba mana. Akwai wakili na wannan gari namu, wato Alhaji Muhammadu, wakilin mai gari, muna tare da shi, kuma dama dai garin nasu ne, kuma ga wannan abin alkhairi da yake zuwa musu. Yalla bai za mu so a gaisa da yan uwa, kuma a ƙara godiya ga shi Alhaji Abubakar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. To a takaice babu abin da zamu yi wa Allah sai godiya. Domin Alhaji Abubakar Sadiq dan gaske ya zai mana fitila ta haskaka garin Bacirawa. Ba za mu gushe ba, kullum godiya muke gare shi. Ya assasa makarantu ba adadi a Bacirawa, ya assasa masallatai ba adadi a Bacirawa, ya gina al'umma ba adadi a Bacirawa, ya gina hanya wadda jama'a za su taka su wuce a Bacirawa. To jama'a babu abin da za mu ce sai godiya. Muna ƙara gode masa wannan abu da yake mana. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifinsa, Hajiya kuma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwar taimaka al'umma a duk inda suke. Ya gina gidan maulidi wanda ban ce duk Kano ba, kusan tun daga kofar ruwa har da Wanau babu wanda ya asasa irin wannan abu alkhairi. To muna ƙara gode masa, muna ƙara gode masa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya kai mizani, Allah ya ƙara arziki da wadata. Da haka amma idan al'umma Bacira gaba ɗaya ina miƙa godiya ta musamman gare shi, kuma mai girma dagaci shi ma ya ce a miƙa godiya ta musamman. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya sa mu a cikin ladan, Allah ya ƙara sutura. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kenan Alhaji Muhammad Garba da muna tare da shi Malam Tukur, idan Malam Sami Barayi Malam Tukur zai cika mana da addu'a. Allah ya karba abin da aka yi. Kada a manta wanda ya kawo gudunmawa ta wannan kafet a sa shi a addu'a. Akwai ɗan uwa Alhaji Anas Chairman na da Wadau Yabidi, ya ce lasifikan nan ba ce masa ba, saboda haka ya ce a canja su gaba ɗaya, zai canja lasifikan ɗin nan. Shi ne wala Anas, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara arziki, Allah ya ƙara sutura. Saboda haka malam Usman sai kai hakuri da ladancin ka. An fasa da kai za a ba, amma tun da an canja lasifika kuma za a ba malam Usman. Ai da ma da lasifika haka take zance shi ne lada. Amma tun da za a sa sabon lasifika malam Usman sai ka hakura. Allah ya karba.
عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدت ومصلحة من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وذم السيئات ومن تق السيئات وذم الرحمة وذلك هو الخير العظيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا أتمم أمرنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آلك بالهدى العظيم Bukan abin da aka rubuta Allah ka amsa, ka amsa annabi farin ciki da wannan aiki, Allah ka tabbatar da wannan haske har ila yau kiyama, Allah ka baya. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه واولاده وازواجه وذريته واهله واصحابه وانصاره واشيائه ومحبيه وامته وعلينا معهم اجمعين يا ارحم الراحمين. da abin da aka yi da yin tarihin da za mu ta ba Allah ya saka da alkhairi da ma da yana kwara da ya zama jini da tsoka Allah ya saka da alkhairi Allah ya saka da alkhairi da Allah ya kuma Allah ya kuma da hannu kuma Allah ya kasa da ba wa Allah ya bada nasara a cikin sa Allah ya kuma da kuma Allah ya kawo shi a cikin sa kuma za mu addu'a akan jihar nan ta musamman jihar Kano sasanni ne na halin da ɗan uwa suke ciki to Allah ɗauke musu Allah ka ɗauke mana al'amari Allah ka yayi mana shi kai ta ayatul kursi da kan ja'aku da ruhu ne Allah ka ɗauke mana shi السماوات والأرض لا يؤمنون وما يؤمنون وما هو العلي العظيم إنك تجاهل الذين كفروا عليهم ودرس عليكم بذنوبنا وإخوانهم فأنت بالحسن لا إله إلا الذي توكلت على العرش العظيم صلى رسوله من إليكم ورسول الله والسائس وربنا بهذا البيت الذي أتأمن منه وآمنه من خوف أليم ربنا إننا سمعنا بالمنادي فآمنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن تغفرنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ولا ضاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا